ke nake yi kamar na ne santi shauƙi baya bari na kara sake kaza ne hanya. Kallon ka nake yi kamar zanen santi shauƙi baya bari na kara so ka kula ne. Kala ke nake yi da na zo da gishirwa kice za ki cire mini. A ba kai dai laziyo idan za da kafewa gani za ka yi zane. Na ji zane zaki kewa za ki yi zane. Idan za ka yi mini iso kowa ni ba na gani. Halittar da na maki laziyo ke na kusa laziyo. Kin zama zuciyata kai tafiya idan ba da ke ba na fata. Ni ma ba na fata. Haka ni ma ba na fata. Burina na same ka shi na yi fata. Mun babba mai yi aure gidana za ki tare. Kunci sani ya yi maka musaya kyaure turaren so na fi so. Nahasiya, Nahasiya, Laziyo, Nahasiya, Nahasiya, Laziyo, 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 Nahasiya. Kallon ka nake yi kamar zanen santi shauƙi baya bari na ƙara so ka kula ne. Kin zama kainuwa da sha Allah ba mutum ba sake dariya. Kasancewan zuciya a raina saka jiniya. Na yarda da tukutan ki so karki min haya. Da ya sanyi ma haya. Harkin sanai dariya. Kama dai na dariya a rai kai na fi ƙauna hakan nai dai laziyo. Ni mallakin ka ce so ka ji zance. Na baka so da ƙauna a takaice. Soyayya gaban jini ta kasance ce. Na ji na gani a gona sutura ce. Dubin na ji na gani na tantance. Kai na daban kake a gona ni hasiya. Duba ki ganni domin na tsaro. Gaye ake kira na ban tsoro. Da nufa akan ki zantar wata taro. Ke za ki bani doya ko faro. Wata kina gida na zama karo. Ni kin mallakin ka ce zonan laziyo. Kallon ka nake yi kamar zanen santi shauƙi baya bari na ƙara so ka kula ne. Allah ke nake yi kamar na ne santi shauƙi baya bari na kara sake kala ne hanya.